jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa. Ni ne dai naku Umar Ladani. Kamar yadda kuka sani mai karanta muku labarin mako. Daga nan wannan tasha ta mun mala barkatu mai zamani TV. Yau insha Allah za mu kawo muku ne dauka kai tsaye da aka gudanar da shagulgula da bukukuwan wannan babbar sallah ta Idil Mubarak ta wannan shekara ta mu daga garin namu Goma kai tsaye. Yanzu ku biyo mu. Kamar yadda kuka sani garin namu Goma gari ne mai tarihi. Garin namu Goma gari ne wanda yake a cikin gundumar Gwandu Local Government da ke cikin jihar Kebbi tarayyar Najeriya. An gudanar da shagulgula da bukukuwan babbar sallah da addinin musulunci ya tanada. Namun Goma gari ne wanda Allah ya albarkace shi da albarkatun ƙasa iri daban-daban. Allah ya albarkace su da manoma, 'yan kasuwa, almajirai, 'yan boko da sauransu. Haka kuma namun Goma Allah ya albarkace shi da ɗimbin matasa masu hazaƙa sosai, masu mai da hankali akan neman ilimin addinin musulunci da kuma ilimin zamani. Haka kuma Allah ya albarkace da matasa masu tasowa, wato 'yan kasuwa kenan. Yanzu ku biyo mu kai tsaye zuwa filin idi domin ganin yadda aka gudanar da sallar idi wadda babban limamin garin namun Goma ya jagoranta insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa musulmi, da farko dai sunana Aminu Sani Ladan wanda wasu suke kirana da Al'amin. Hawa yau dai muna ci gaba da kawo muku wato ainihin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Kamar a sallar karama da ta gabata mun kawo muku ainihin yadda an ka gudanar da bikin sallah karama. So hawa yau dai yanzu ga munan a babban filin na idi da ke nan garin namun Goma. Za mu ɗauko muku ainihin sallar idi da sauran makamantansu. Duk da cewa dai wannan shekara gaskiya mutane da dama sun fuskanci ƙalubale, kusan in ce dai abin da yawa cewa komai sai hamdala. Duk da haka ne matasa ya kuma sun nuna bajinta na ganin cewa sun gabansu da kuma na nishaɗantar da ainihin 'yan matansu. Domin mafi yawansu da duba za su ga cewa wannan shi ne muke duba idan muka duba da ainihin yadda shari'a ta shirya mana ko kuma abin da shari'a ta zo da shi na cewa magidanci Allah ya sarka faɗi girauce abin da aka yi yanzu a kallon ka zarka ainihin suturtar da ainihin zarka ce babba da ke rufe sallah za ka yi nafila za ka yi yanzu duba da wannan dai ainihin gaskiya an gabatar da sallah yadda ya kamata cikin lafiya da dukkan mutane ke arziki kiwo haka جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة هنورت فيك يا عيد علينا.
فرحة المسلمين تجمع الأقربين. أنا بديت to shikenan, amma dai a kiyaye gaba. Kai wanka ya ainihin su tuntar da ainihin wasu da ke da wannan dai ainihin gaskiya an gabatar da sallah Jai. Masha Allah, kamar yadda kuka gani wannan ita ce sallar idi da aka gabatar a garin namun goma. Yan uwa kar da kumanta, kuna tare ne da tashar ku mai albarka wato Mai Zamani TV. Za ku iya bibiyar mu na channel ɗinmu na YouTube kai tsaye da wayar ku ta Android. Za ku shiga application ɗinku na YouTube, za ku duba akwatin nema, za ku rubuta Mai Zamani TV. Insha Allah zai bayyana, za ku ga logo din shi kamar haka, sai ku dangale shi, zai fito muku da bayananmu. Sannan akwai alama ta subscribe, sai ku danna mana ita kamar haka, sai ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rika samun dukkanin abubuwan da muke da za ku rika samun ayyukanmu da muke durawa. Wannan tasha mai albarka ba a nan kaɗai ta tsaya ba, ba al'amarin nishaɗi kawai ta tsaya ba, tana aza abubuwa, tana ainihin wayar da kan al'umma ga harkar da ya shafi technology na yau da kullum. Sannan kuma a harkar da ya shafi islama, insha Allah tana aza muku wa'azuji daban-daban kai tsaye. Kuma muna ƙoƙarin sanar da ku insha Allah a sati mai zuwa za mu karɓi bakuncin babban malaminmu da yake na wannan garin namun goma, wato Malam Muhammad Sani Danjiga, ta yadda shi ma insha Allah zai kawo mana gudunmuwa insha Allah. Kuma za mu ci gaba da kawo muku wa'azuji daga bakin wannan malami, sai ku rika bibiyar mu domin fa'idantar wannan abu. Ga wanda yake so, wanda yake da wani abu da yake so ya isar mu al'umma, ko yake da wata talla ko wani abu mai kamar haka, kai tsaye zai iya kiran wannan namba ko kuma ya tuntuɓe mu a studio ɗinmu da ke wurin Airbus Communication Center da ke namun goma kusa da transformer. Masha Allah, alhamdulillah. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Ni ne dai naku Umar Laita, ni kaina ina barka da sallah da fata